zaman mana zaman di mana muka di dewa kuma in shugabacin da ya rika na da mani nan ga present ya amfani da wanga irin magana game da abin ga zaman da kuma ita shi ko mutum biyu ke tafiya dole a samu shugaba bayan za a yi shi wanda kuma Allah ke sawa ga malam ga ni akan danki malam yayi gare ni yana ne amma akan shekaru mal baba na ne Allahu akbar akan ilimi kuma malam malam yana ne Allahu akbar akan kuma rika shehu na ne Allahu akbar akan imamanci kuma imamu ne imamu na ne to amma malam mu cancer advisors da majan gari yoci mu duka daga kanni malam shehu ya ɗan malam cikwar batar malam amma saboda shi yana da shi da yana mai kyau yana wanda yake ya rike da manzon sallallahu alaihi wasallam malam bai zanta da wani abu shi ya shawara shi an zo a zauna a yi shawara in za a yi shawara ba wani abin ba ko da ran shi bai so wani abu in dai ku kuna so ya kwanta jama'a kun dace kan wannan to malam shi ya saki ki ji ayi bai da abu da fi gaba da suna ina son jira yin kowa abinda aka zaura aka dace ka shi ne mai ke kun dace shi malam shi yadda zaman malam ya yi kokari ya haɗa kan musulmi duka baki daya zaman ka ji gane su shi ya umar su shi ya shaibu su duk ta ana zama a shawara to duka an zama daya ba wani bambanci wanka wani wanka zala duka an bashi ko me ya faru bani ya kira kowa da kowa kowa ya zo a zauna a shawara ya da malam ya kai har gwamnatin kanshi suna mamaki irin tashin hankali da ake yi duniya da ake kasar musulmai ka har wata jiwon magana wata duka babu shi na akwai wannan babba abu ne kuma bai kakan ba sai ira ta tsaye zuwa da bakai nan zama wata bai abin da ba su mamaki musulmin gada an zo na lafiya an san kuma shi islaf ra'ayi wani ba da zaɓen shi akwai saɓanin ra'ayi ni ina so da wata kun ga ba da wannan ba ce ita ta fulama rama ne su ba ni tarsa ba ni maluma rama ne ba abir zai ba abir zai baka musulmai ne mu duka musulmai ne duka mu kuma ya mu guda abin da ya sa kar wani kuna da minu ko da kuma zai salwa kai wannan to malam ya bar kowa ya understand wannan kowa lokaci yana yin za a yi a samu fahimtar juna wani abu ya zo ko ina ne a ta'ar na wanda yake ba musulmai ba su na suka kuma ya bada musulman jari mu yi daraja mun samu respect lokacin da ake nemo mutum ina cin abin bada haƙiƙa a lokacinsa batu holidays ai ba wa bana so wai holiday a ce wai an bada an je an yi an je ba na ke da an da ya ba an ba an sala matsala ba mu zo aiki ai amma abin da ake nema shine itiraf rishi mana government ya tabbata ka mun gane ku ga musulmai a sauti constitution amma abin da kuma kuma kenan to alhamdulillah da aka tashi da malai ya tashi mai da kira kowa da kowa ya kira kowa habadiya malai ya kira su kowa da kowa ne a kan shawara kuma ce su shi a kan shi da karshe kuma mun nema a gaban ba daya da ba ku mun nema daya a ta kuma ta duk duka ba mu a ga duk duk a ce bin tin abin da yake abin da ake yi ma shi dole ki shiga ki shiga ki ba samu ba an samu shi a lokacin malam na wa fa ba ba sallati da ka ba sa sallatin ga halatti ba abin da yake so sheikh mu aikin an kare shi lafiya aka yi tara kudi aka yi tai aka yi tai haka ne abin da yi kula abin da yi ya tsaya sabu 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 kullum muka zauna shi ce Allah ya kawo da mun aikin ya ce mu da mutan Allah ya kawo da mun kudi mun kudi mun mun da take ba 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 ne ba ba ne ba sura council sun ga mana sura council suka zo su ga mana suka ce kamar aikin da za su yi shi wata fi da ba nufin ma ke
pedokin makina akashigeria kaminga mukaje kabego gomatin minister of kaf na abinga na taki suka fa tumala babaka wannan makako da jima mu tikora bane da ba suka fa tumala for the look for the bazaar conference to the conference na shi da shi da haji mala ku ba ta haji bai samu ya tafi wannan taron ba daga ba ku kira kuma musamman ka jin kai da suke ya da suke bin mala suke suke nima addu'a to kurafa suke yawo da mu kai komi ce su wanda da su aiki masallaci da su sama da bani mun mala ya zo suka ji kai ne kaza ne so wacce aikin da insha Allah babban su babban shi mutane da su aikin muka je wurin shi ya ta yi mutum mata ya mata ke ke ji aikin ku shi sosai ba wannan nan ka kwari ka fail shi ba insha Allah ba za su fail insha Allah so wacce mun fara sun fara aiki sun kare cikin shekara guda da suka duka an yi makaranta an yi Islamic center an yi school an yi offices ai ma hatta kare limin hanyar Allahu akbar farko su approve $5 million da wannan aiki daga baya kuma wato mai karwa aiki $10 million Allahu akbar za su da aiki dare da rana su da aiki Allahu akbar shi sa ban da shi mai fadi mutum malam ne Allah ne kawai mu an ce indai kusa shugaba mai dadin kai duka shi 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 ba dadin kai sa abedu wala ke roka ki gudu Allah mutu ila shi lafiya ce nasara ne na mutu kai don shi ai election da wanda suka benga duka ku zama daya ku yi aiki kai shugaba kai shawara da mutane wani abu ne zo ku zauna ku shawara abinda zai abenga kuma an duba ka achieve ba tinga ai mutuwar achievement achievement abin da ta yi shi shugaba da duba aikin da yayi kan zai babu aikin da shi ake duba ake dubawa shi kuma ku zauna ku dinga shawara da manya da samaruna abin da yazo abin zai amfani shi za a yi Allah ta make ku amin Allah ta ta burba shi amin nabi kuma community Ghana yanzu musulmai ba abin da za a yi yau malikira jama'a ko da riya Allahu Akbar. Yazo gida, garjan gure. Yau du'a ba wani abu da zai a gana. Ba ga da malam ba. Yanzu haka akwai taro ma da ka bayar malam daga Egypt. Da ma akwai na Norway. Ba samu tafi ba. Akwai na Asar ta tafi taro. Ba sun tsaya da malam dole malam ba da ya gara wani. Duka mai kawo da daraja ne. Cikin duniya ba ciwo Afirka. Duniya ba inda muke da national team ba bai ba wato ne ba shi a cikin jira bai fadin da kadi ko da zai ba yau ko da mu zama gaba kada ni fiskan ne da samu national team ba Allah ba ba da gana ba alfari da gana muna abin da yake ko da zai ne muka fara kifi ko kuwa ina ga wanda ya fara ya kisa mu gode ma Allah da Allah ya ba mu iman da dadin kai ya ku mi hada kan mutane mai hakuri barka muna bin malam ma ban baka futawa da mu yara wa shi bace ga shi ya feu amma ya dum na lafiya ba ko la bari to zo a lokacin doge mutu eh ya Allah ya rahmu baba abin ya malam baba muka je kuma shi da malam mun bar gida karfe 6 da bakwai gida muka bar akira ba mu koma shon karfe 8 da muka zo kuma blast kilo shi ce mu za a da shi kuma shi da kuma je kwanan tawani da sai mala da kai kai komai ai da kai akai da kai aka je makabira da kai komai
Take a footer. Go make a go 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 yaro karimi ne babban ne abu a biya yaro karimi ne kike ba kike tafi kuci ba na sai ka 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 inda ya yi wa ko kuma ni ya ji abu da kuma shi ya ji wani ban da zuri kike tafi ba a ai to shugo ba ke sa hankuli da giro mota ne babba bai ne da kowa da sara karira da take daga baba yau shi ne chairman na abin da ko sara mun gana ko sara mun zo shin aku chama amma tare da wannan fa farko ga sauta da gamba da gamba ba ya atin chama na ga kawai shi bira ga ta kara da atin chama amma ko ba da zai ya bar komi shi ya yi mana me yasa duk albarka sai sa Allah ta muke mu ku hada kanku ku zama misali yanda yake za ta yi koyi ku hada kanku da kowane mutum da kowane da kowane da kowane zama daya ya zirwa ya abin da kan ga shugaban ga shugaban ku ne lokacin da ka yi na abin abin ga suna maka shugabanci ke to ga ne dai shugaba in dai laifi kira rubuya mini ku shugaban ku yi wannan ku kira shi ba za ki ba ku kira shi ku zuwa da shi ku ba shi advice don shi leader ne fa dole a samu shugaba kuma shugaba kuma kurkuru ban na fadi ke ce ba wai na fi ku bane ba wai na bi ku bane Allah ne ha ko shi ba ka ba ka ba ka fi kowa ilimi bane ba ka fi kowa wayo bane Allah ke ba mutum girma to Allah ba girma ka saka ba Allah ya baka ku kuma mutane kuma ka kare shugaban ka ku yayi ka gina shi don kare shugaban ka kare da Allah Allah ya bashi kai da abu ne da shi amma ka dawo ga ni na fi shi ba ba ko bane da yi ba don wanne ba shi cika cika shi kare ba shi ba sama da ce ina ga da yamu wa da kanku ku yi hakuri wanda Allah ya ba ku ta bushe kai kuma ya sauka ko Allah ne ko Allah ya ba ku ku bi shi to ai lalle bana yi lalle bana Allah Allah ya so Allah ya bayarwa wasa kuma Obama ya zama shugaban Amerika yau ba wanda ya tunani wannan amma dai shi Allah ya riga yayi Allah ya ku Allah ya abu kai da zaka tare Allah shi a ganka shi ka halaka sai Allah ta muke mu amin mallaka na godiya yanda yazo ko gima ma shi ka ba shi eh to ko me eh to varu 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 aje a ta be ma na mata kuma ko bana gina bayan sai da mata ki ba ko da ka lokacin da ka samu wani shida daga hafai mutan wani ban ta ko kuma da kan shi dai ya present daga hafai o o o to kudin da yake to mallan shi ba godiya kware kware Allah ya saukar da kai wani abin da kai ne ya da mutunci ne kula ba za ku yi dai ji ga numa da ya ga ko ina ku ji ku dole ba faru gana ku so so kuma ku participate da to mun ga Allah ka risar da duniya ne kai da Allah ma ku san fadar gana fadar albarka shi wannan kokuriya insha Allah muna kona a cikin gara insha Allah an samu gani hadiyan da mai bulatun an gama bare mu ga da da tuni kuma na yi wani gurar tsaya election to me ke ta ko wannan dan gana ko ji kai ko an ne ma ko an ne dan gana ni dan gana ne to me ke shi balle mu su ne yasa ku ba babanci kuma ku mutum kabila duk wani ne kaza ne duka wannan duka ba shi bane ko mutanen gana ne kwaje wannan gaban mutanen gane shi ka dan gane ka dan gane to ba za ku yi ku ne magana daraja ku ba za ku kura ku daraja Allah ta muke mu amin ba lokaci da bar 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 sabbi su mutu ba ba da dai muna gode mu da gode mu ware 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 yanda ku giro mashi yake a gani kula ina ji dadi ware kuma ba su mai koma ba da me ga ba ku da gida ba ki sama da bana duwa Ini sudah ada saurai. Ya, ada saurai. Sudah ada. Ya. Sudah ada. Ya, ada lagi.
ودك مال مكاي ودك مال جماعة تكبير الله أكبر تكبير الله تكبير الله أكبر قولي لو أن النصيحة مكتمين بيا يا مو شيخ مصطفى مو الله كارم سبحانه وكريم الخدمة في نادي مسلم الله سبحانه ميزان وقول ما لا يسام كسر شيء تكيم متعني ليك سنا جم مكان مسلم عيش أربعة ثلاثة شباب ما لا يا مرحبا وقول ما لا كارم magana karshe kan da bayan mu shi Mustafa yayi asabo president a cikin wannan kungiya mana yana da kai insha Allah ya tabbata bi Allah ta'ala mana yana da Allah da fara tabbata mu shi sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar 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 Thank you.